Kai, mai talla zo. Salamu alaikum. Barka dai yalla bai. Barka dai. Ya wannan mene agwalima ce? A taura ce. What? Kaka ne muka ga mun baka magana. Na ga ma fara karatu ya wuya. Okay, kana gani goro ba ce. A agwalima ce. Da abu ina gani gore ba ka ce min taura. An saya zaka ka sai an ba saya zaka maka ban kudi. A gaban abin nan tafiya ta. To sai ya zan yi mana. Ina so in gane ko ma me zan saya cikin. Kai ba ka gani? Mangoro ne. A tufa ce. Kai malam kaka ne muka ga mun bakan magana. Ka ga mun gaskiya da Allah. Idan na ga ma fara ka dauka karatu ya wuyan ka. Ba ka gani abin da nake sayarwa ba ka sa abin da nake sayarwa ba ka kira ni? Haka za mu yi. Malam karkai mure mutunci ni ma ba dan iskan nan. Ni ma dan iskan nan ne malam. Ka kalli kaina. Na gani. To ai gaba ɗaya Najeriya na ina ne ban zagaya ba. Da ina ka sani. Kai haka dawul da kai ka ce wai da halan ganin luwai baya hannu. Kana rinci da Allah.